Leba zai mutu ya bar leba. Kashewa Amina ta mutu, ta bar ni a ranar baikon. Ina gawar Amina, kun tahure ta ko kun baro ta can? Amina kana nan, ba ta mutu ba. In Allah ya yarda za ku yi rayuwa tare. Kaji ai, ba ta mutu ba. Tana rayu, kaji yadda ta faɗa. Inda rai za ku haɗu wanda za ku yi. Inda rai? To babu ranku. Tana nan ma a rai. Sadiku, kai haƙuri. Jarrabawa ce Allah ya ɗora maka. Kai haƙuri ka ɗauke shi, muƙaddari. In Allah ya yarda, za mu samu. Da kai haƙuri. Kai haƙuri, Sadiku. Sadiku. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. سليم Likita, yaya jikin nashi? An jikin nashi da sauki, amma ki koma falo yanzu mun sami ki sai muke bayani. Dokta har ka fito? Na fito. Ina tunanin fa kamar Sadiq ya dan samu matsala. Abin da kuke gudu kamar kamar shi ne ya same shi. Matsala? Dokta Allah ya sa ba zuciyarsa ce ta buga ba. A'a, ba zuciyarsa ce ta buga. Amma ina tunanin kamar matsala ce ya samu a kwakwalwar shi sakamakon ɗauke matan nan da aka yi. Ba na tunanin ko magana zai iya idan ba matar ya sake gani a gidan shi ba. Subhanallah. Yanzu ya za a yi? Ki daina wannan kukan da kike yi. Insha Allah za mu ɗaura shi akan magani kuma da yardan Ubangiji zai samu lafiya. Yanzu zai kai sawan mako ɗaya ke raina cikin wannan halin? To kin san duk matsala ta ƙwaƙwalwa. Ba kamar cutar malaria mace ko typhoid da za ka sha magani yau gobe ka warke a'a duk abin da ya shafi ƙwaƙwalwa to ba sai dai a hankali a hankali har a samu lafiya. Matsalar ƙwaƙwalwa? Wace irin cuta ce wannan? Sunanta psychosis. Amma akwai magungunan da zan tuwo mishi da shi. Zuwa an jima kamar bayan sallah magariba insha Allah zan dawo in kawo idan ya so ma sha to ina tunanin dai insha Allah in an dace to kan iya dan so na samun sauki amma babu damuwa akwai magungunan da zan tuna shi da shi insha Allah idan ya so mu bani shi da yardan Ubangiji ya sa masna to mun gode Dr. Allah ya taimaka amin amin mun gode amin amin Ni zan koma. Har za ku tafi. Zan sake da wani zuwa. Mala ma zuwa. To na gode. Sannu na gode.
Sahibi na lafiya kuwa? Kamun bayani mana hadimi na me ya faru ne? Wallahi mafarki ne. Mafarki kuma? Wallahi mafarki ne. An kashe ni kisan walakanci an janje farde. Ala dai ka kwanta dai ba kai addu'a ba ko? Ware kuwa. Nayi addu'a. Kawai dai sharrin shedan ne. Yanzu ka tashi ka je kai wanka ga can abincin ka na shirya maka a dani. Harkin gama? Na gama tun da zuwa. Masha Allah. A farki kuma? Assalamu alaikum. Me ware ya shiga wanka. Tabija. Ina kawo karshen tunani. An kira wayarka? Lamba ne ko da su? A'a, lamba ne. Kin daga ne? Eh, na daga kawai na ce ba ka kusa. Sai aka kashe wayar. Kin ji wayar a kashe take? To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya. Jan karya ko mu je mu karya? Duk ɗaya. Ban gane ba. Menene a ciki? Tafiyar ka ita ce nutsuwa ta. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka. To, tun da kin matsa, je. Laila, Laila. Ki sa ku da shi ke jin daɗin zama da ke. Bismillah rahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗi ba yau. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari ne shi ne jin daɗi ba yau. Kar ka yi inkari a kan haka domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa. Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce. Amma mace ta gari tamkar ce ita take samun jin daɗin duniya. Ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fito ko? Madam, na san za su neme ni a waya, kuma na gwaro ya daki.
yanzu ka ci in yaso ina je na dauko maka a'a bari zan shiga in yaso zan iya su Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dole na san inda Laila take kafin a ji muryar ta. An yi wannan ba Laila take nema ba ko? Bari dan gira ta. Ai in ma baka ciyo ba akwai rana ita yau dan wallahi da zama da kishi a gwara tashi ne kamar wani mai wankin ido ya ki cin abincin nan fir kan ice mun har yanzu baki samu ya kin ce da shi magani ba ina ko ya ci mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ki ci ban gane ba kina nufin yaki yadda kika gaya mun fa haka ne domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi shiga daki to karki sauri ki tabbatar da cewa ya ci abinci kafin ya fito ko da dandanan ne ya taba harcen sa Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wani ke magana? Kana magana da kabari. Kabari na kuma? Na san kai ba rabon bazaro. Amma ne da yin maganar kabari na ce duk har kici. Gani na yi da cikin gidana nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa. Mutanen da suka cika littafin su da shafi suke tsoron kabari. Ba irin ka ba. Da kake ambaton Allah a fili da kuma dogoyi. Me kuma taimakon na kasa da shi? Hassada da girman kai, nasa cikin ajiyar saboda ni matarka ne, insha Allah. Matata kuma? Ai matata tana girana kusa da ni kuma yanzu haka. Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa? Mutuwa kuma? Mutuwa. Domin kuwa na zabi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata. Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban san ta ba. Kawai daga wai ne kuma na bata musa daidai ne ja. Kar ka boye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Saboda haka akan kishi babu irin abin da bazan iya aikata maka ba. Laila. Wa me yake damun ki? Na ce miki ba komai. Wajen mu ci abinci kawai. Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani number ta na gwada kiran ta. Wanke, wannan ba komai. Ka number ta.
Laila, a share yanzu akwai rashin yadda tsakanin da ke? Ba wai rashin yadda bane. Kawai dai ina so na mata tawaciya ne kuma na kira waya ba ta shiga. To shikenan, yanzu ina so ki saki ranki, ki yadda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji dadi ina cin abincin nan ina kallon ranki a bace ba. In kuma ba haka ba, in tashin tafin ba miki abinci. Shikenan. Laila, gaskiya tunda muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin ki irin na yau ba. Ya ka ci girkin? Kai, ai ya fi na kullum. Don su wace duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana a kan harcen ki don ki taya ni tare wajen jin daɗin wannan girkin da ki kai. So, in ku haka ne bari na haɗa da doyan mara. To da zan fi kowa jin daɗi ko. Subhanallah. Ya ake ciki? Kin samu kin ciyar da shi wannan maganin? To alhamdulillah. Ke da kishiya kuma kun yi hanin riga. Shegiya. Ke da kishiya kan mutu karaba takalmin kaza. An yi mai wuya. Mu namu aiki ne. Biyan bukata kuma na wurin Allah. Idan ya so, ya biya bukata. Idan kuma bai so ba, ya musanya miki da mafi alkhairi. To malam, ai babu wani alkhairin da ya wuce na yi aure. Gaskiya ne. Maganar gaskiya ba dan na kula da nutsuwar ki ba. Da ba zan hada miki wannan magani ba. Domin ni bana zalunci. Malam, wallahi ni babu zalunci a raina. Da gaske nake yi, ina son sa. To. Wannan ki san yadda zaki ki sa masa abinci ya ci. Kuma sai ranar Alhamis. Amma fi so ya karya da shi. To malam, na gode. Ga wannan. Wannan tsarin da kike gani. Ana so idan ya ci abinci, kafin ya kasayar da shi, ki fesa masa. Ke ma kuma ki fesa a jikinki. Yanda turaren ya game jikin shi da kuma naki. Haka soyayyarki da ke da shi ba mai raba ku sai dai mutuwa. To malam. Na gode sosai. Ni ba godiya zaki mun ba. Zan dai ƙara jaddada miki. Kada ki zalunci ban Allah. Malam ina son shi fa. Alhamdulillah. Bari na gaggauta kafin ya fita. Laila, da Allah shiga ki dauko min turaren nan faisa, na manta. Yawwa, akwai turaren da nasi a nan. Bari na fisa. Me yasa? Ai ko ba komai. Na ta ya kawata kishi.
amma kina gani hakan ba zan hada ku fada ba kin san kawarki da masifarki ne ba ai indi akan ka ne sai dai ta yi hakuri ya kuma kaman naji kamshin turare a jikinka dama na shafa ke ce baki lura ba shikenan kace daidai wannan lokacin ne ƴar talakawacin take dawa daga gantalin tallata eh ranki da dare Yata zona Wa alaikum assalam da sauki cikin tsiya idan kana raba aji sannu a gidan marasa tarbiya tambaya ko batan kai ko kin zo ki nuna irin rashin tarbiya dan ki shine dai ki bani dama na har gitsa ma yaren nan lissafi Daka talbres darajar ƙwaryara taya rufin asirin gushiya bawa bawan zamu cire dan uban gushiya a gane ta na nurar kai haita ba wanda yake da aikin babban yaya da sauri haka eh wallahi na sauri ne je gidan gidan yanzu haka ba ni da makarishin sa ta wuce oi yaya habib kenan kai kuma taka kala kadar akan wannan maitaccen yare da tallashe ma zuciya da kallo ɗaya ta tsaya to Allah ya kyauta Hello ranke dade ina ce ka ce gidan su yarinyar nan mai kushiya ka kore su ko karancin tsiya bana su ya kwana a gida oke in ka gama ka kira to an gama
a gira rabon ayi aiki ya tashi uga ke neman ku da gaggawa ya sanar da shi ka sanar da shi su zo kan gwanda muke huta ko gwanda muke huta mana ya kake mana ga Shaleleta me yake faruwa? Wa ta ba bin ki? Ashe Allah su mai magana. Akai ya hadu. Ni Habibu din ne miki. Ashe baya kula. Kuma yana ta kokarin yi mishi hidima da ba shi kulawa. Amma sai ya ta kokarin kula da dan. A ƙarshe kuma da gano yana soya ta ƴan talakawa. Ke Habibu din lalle habib yare na ne kwanta da hankalinki shaleleta bai isa ba kuma ba zai isa ba bai isa wulakanta ni a gidan nan ba amma Alhaji zai shiru san dokin munin mataki akan habib Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala lahiya, lahiya, lahiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku yi hakuri kar ku wulakanta mu. Ku yi hakuri dan Allah. Ke malama. Ki daina hada mu da Allah, kuma me yarki ta ja miki? Ina ita ina jira da fadiyar. Abunda nake so da ku ku tattara kayan ku ku bar gidan nan. Wannan jan kunne ne. Idan kuka kuskura, kuka bari muka dawo muka same ku cikin gidan nan. Duk abunda ya faru kan ku kuka ja mu kan ku. Mazo ku tashi ku hada kayan ku. Baki ja ku hada kayan ku. Hello?
Hello, ranke rade. Oi, Libras, ina jinka. Aiki ya cika. Au, kun kare aikin ne. Kun da kore su doko. Eh, mun kore su daga gidan. Okay, yayi, ka cika aiki. Kanna ni ma yanzu na fito ina kan hanya. To sai kin kara so. Ma hadin da muka saba haduwa. Okay. Yanzu umma ina zamu dosa do an ga kayan gashi mata yi to Nabila ni baban sai inda zamu ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar sa mu cikin wannan matsalai garin muke cikin tagayyara gashi har yanzu ban fita ba wallahi tallahi naga wannan mutum ido na idan shi wallahi sai na zama ajabe shi Appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie? Gaskiale. Achichi ki mo gassale ke mutum bi kawai ne ke daukar liso. Gaskiya kun ba ni mamaki. To ku sani cewa da nan da dan lokaci kadan. Samu shiga jarabawa ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatun ku saboda mafi yawa daga cikin ku suna shamu malaman su zagi wajen uwayen uwayen suna magana cewa da malaman basu wani karatu mai inganci alhali malaman suna iya bakin kokarin su sai dai kasawa ta dalibai to wallahi ku sani duk wanda ya faɗa wajen jarabawa shi ya sani kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu domin ilimin da za ku samu zai amfane ku a nan gaba kuma ku san cewa da ilimi shine kashin bayan kowane cigaba idan kun amince da shawarar da nake bada da jan hankalin da nake yi ku ta ina ga lokaci yayi na hita recreation kenan ana aizuwa Ya wai karatun yaran ne yake tayya. Ina so in sani saboda kin san lamarin ne yanzu da zamanin ne yanzu. Yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje ka san me ke kwana ka san me ke tashi. Nake so in sani. Yaya ne karatun yaran nan? Yana tayya da kyau? Gaskiya Alhaji ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan kuma ni ma ina iya bakin kokari na kullun ina nuna musu kan su rike karatun nan nasu da muhimmanci madalla madalla kin sa rayuwa ta yi haske kin san ina da balaguro da zan ta yi kwanan nan kuma ina tunanin kaman idan na ta yi har in dawo an gama jarabawa tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa ni kuma ke kuwa da sani ina da yakini na musamman akan yaran nan musamman akan samun jarabawa yaran nan to ina so a jarin sa samu
a kula sosai. A kula sosai banda wasa duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma zaki kulawa da su tamkar ina nan ne. Alhaji kanka samu damuwa. Insha Allah. Zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsala da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lafiya mai doka lafiya. Insha Allah. Kanka damu. Allah ya taya ki duk. Nagode. Kamun ruwa ka dai. Kaga Alhaji. Ni wa inna saka gaba yana kallon ka haba ni so in bari har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci da Allah amma afuwa amma afuwa haji yayi ke kawo maka. Amal ina ji ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta. To ai na fara miki ina jin ki. Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba kyauta bai ba. To me yana rashin kyauta? Ai shi Abbas kamar yayan me yake? Ko to ai sai ki maganin matsalar. Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni, ina gajiya, da kwana biyu. To masha Allah. A lahiya lau miki? Alhamdulillah. Lahiya lau kowa na cikin koshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala komai na tafiya daidai. Yaran ka gasa nan zama. Kan sani suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba ni. Allah Alhaji ka gaskiya abin yayi dadi ana musu murna gaskiya ana musu murna Allah ƙara arziki Alhaji Allah taimaka gaskiya godiya miki Aisha Allah muna kai sakonka Allah ga wannan kaman kana zanga ma zan gaya musu insha Allah zan kai sakonka zan fada musu a ina ta shinkunne suna kokari ina ta shinkunne insha Allah to ya Alhaji sai nan gaba za a zuwa ko to Allah ne dawo da kai lahiya sai an jima a gaida mutanen gida. Kai Amal na'am mama Iman na'am mama babanku ne ya kira ni yanzu ne Allah mama rai kuwa ya tambaye mu muna lahiya na ciwo lahiya lau muke komai daidai Allah mama to yanzu dai ya bani wani albishir guda yace in gaya muku to me yace mama yace wannan jarrabawa da ke kusanto yace duk wanda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wanda ta ci wannan jarrabawa dan haka duk wanda ya fadi jarraba to gaskiya bai da wannan albashir din to sabon da yace in ga muku kenan in kunni ya ji jiki ya tsira ai mama ki kwantar da hankali wannan kyautar ta wace Allah amal Allah to ah to yayi kyau to mama ina sa ma nasara amma